a cikin wannan bidiyo, wanda a cikin wannan bidiyo din sakon da nake son isar kai tsaye, wannan bidiyo zai magana ne akan abin da ya shafi technology. Kamar da kuke gani wannan mota da kuke gani trailer nan, wannan mu muke kera su, gashi nan da roba aka yi shi, aka tsaya aka tsara komai da komai, gashi nan kuna gani dai duk wanda yake ganin wannan bidiyo baya bukatan karin bayani. Wannan abun da hannunmu muke yin sa, wanda kuma a ƙarƙashin wannan akwai abubuwa da dama da muka yi shi, da ma wanda misali da ke abin namu akwai abin da ya shafi group, akwai kuma wanda kai ɗayanka ne zaka tsaya kai wannan abun. Wanda yanzu misali akwai abubuwa da na kera da dama wanda ba wai ya tsaya iya mota ko mashin ko trailer haka bane kamar da kuke gani. Akwai abubuwa da dama wanda na amfani ne, misali kalan su room heater, kalan su blender, kalan su wani abu dai haka na wanda zaka tsaya ka dafa abinci da shi. Duka misali na yi bidiyo a kansu, wanda misali a channel din da na yi bidiyo din to na dan samu error ne a kanta, shine ne kokarin bude wannan channel din kamar yadda kuke gani, Abba Abk, wanda a kanta ne zan ke dora abubuwa da kuma abin da ya shafi Facebook. Duka zan ke kawo abubuwa hakan nan, zan ke kawo abubuwa. Amma da yake misali yanzu da yake a bayanin da nake yi kai tsaye bidiyo na akwai wanda a YouTube ne zai ke kasancewa, akwai kuma wanda a Facebook ne zai ke kasancewa. To wanda inda a YouTube ne to kawai sai ku danna mu subscribe, ku like, ku sharing. In kuma bidiyo na Facebook ne to zaka je ka Facebook ne ka yi searching Abba Abk, to sai kai following dina kamar da kuke gani ga nan logo na a nan gefe. Duk inda ka je website ko da TikTok ne ko wani kalan account ne dai, duka wannan logon zaka gani da kuma wannan suna Abba Abk, ko kuma ka ga it is Abba Abk, ɗayan biyu kenan. Wanda kuma idan muka dawo magana akan abin da ya shafi technology kenan, wannan motar na muku magana akan ta, gashi nan kana gani har wuta gashi nan, in an kunna zai kawo, wanda an jona body nan shi ma duka an tsaya an yi programming dinsa, wanda dai tamkar trailer na gaske da kuka sani, komai da komai kusan an kawo shi an kera shi a jikin wannan mota da kuke gani. Wanda kuma kamar da kuke gani gashi nan za a kunna shi, zai yi wuta, zai yi abinan duka, wanda kuma a gaba har bidiyon yadda take tafiya ma da komai da komai duka za mu kawo muku kamar da kuke gani akan wannan channel din. Wanda kuma ita wannan mota da kuke gani akwai wani abokina wanda yake Usman MA Tech, ku je ku yi searching dinsa a YouTube nasa shi ma da kuma Facebook dinsa kamar da kuke gani. Wannan shine shi ma logonsa da abubuwansa, to ku je ku yi following dinsa, shi ma zai ke dora abubuwa da sauransu. Wanda yanzu a cikin wannan bidiyo ma da nake bayani, wannan trailer shine ya kera ta, wanda a gaba ne za ku ga bidiyoyin abubuwan da ni na har hada, kamar kalan su room heater da ne bayani a farko wani bidiyo, da kuma dai har kalan su motoci wayan din duk ni ma na yi su. Kuma akwai abin da ya shafi design kamar kalan sticker da kalan IB da kalan haka da yi ko poster na siyasa, haka da abin da ya shafi misali graphic design shi ma za mu ke kawo muku duka akan wannan channel din. Yau wanda channel din nan da kuke gani Abba Abk ya kunshi abubuwa ne da dama, wanda dai haka nan step by step za mu ke bi insha Allahu ke kawo muku matsaloli, abin da ya shafi Android, wata wayan ku ta shiga wani matsala ko me, to akwai abin da za mu kawo muku wanda za ka je ka gyara matsala kaza da sauransu. Kawai dai abin da muke bukata ku ci gaba da bibiyar shafinmu, gashi nan wannan dai shine kaɗan daga cikin 'yan bayanan abubuwan da na faɗa muku kenan a cikin wannan bidiyo. Wanda wannan bidiyo an samu matsalan voice ne wajen ɗaukansa, sai ya kasance muryan bai fito yadda ake so ba, shine na tsaya na ƙara yin wani murya mai kyau, komai a tace kenan kamar yadda za ka kuke ji. Wanda a cikin wasu sauran bidiyoyin nawan za ku ga kai tsaye inda nake bayanin kenan, ba tare da wani an zo an ɗora murya a baya bane. Amma dai really yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon ni ne nake muku wannan bayani. Ku ci gaba da bibiya na gode. Insha Allahu sai kun ji ni a sauran bidiyoyina da zan kawo muku kamar da na yi bayani. Wanda yake a Facebook ne to yi following, in kuma a YouTube kake to ka yi subscribe.
sannan kar ku manta kuke taba min liking. Na gode, sai mun haɗu da ku a cikin next video kenan kamar da ni bayani.